farkon zuwa na babu ma inda za a sauke ni. Kai, wannan duniya ci gaba take. Kun sai da aka yi haya aka kama min a wani gida, muka je da ni da wani ne a cikin gidan. In na leko sai ya leko, sai mu haɗa ido, sai ya koma sai mu koma. Sai aka ce to zai za aka ce a nemo zana, aka siyo zana ko irin tabarman nan. Kafin ma gidan shago ne, akwai wani gida nan shagon na fara zama. Iya abin da ake da shi fa kenan, an yi babban bako, babban malami, amma iya abin da aka mallaka shi ne a bashi shago. Kaga wanda bai sai da abubuwa suka fara ba sai ya ta mamaki aka suka kai haka. To nan shagon nan ne, daga na zo shekara ta biyu ne ko muka zo da iyali sai aka ce to yanzu abin da za a yi a kama haya. Aka kama haya kuma ya zama muna cin karo wajen fitowa, sai aka ce to a samo zana a yanka tsakar gidan. Aka yi haka, aka sa zanen aka raba, ya zama in ya leko sai in ga zana, shi ma in ya leko sai ya ga zana, baya gani na bana ganin sa. To haka aka fara. Sannan a lokacin inda aka yi ni babu wanda yake da motar da zai je ya ɗauko ni, a babur ake goyo ni. Sai da aka samu abin nan pharmacy Ibrahim yana da wata starlet, lokacin sai yake ɗauko ni, ko kuma Isa Ali lokacin yana da Vespa, shi yake zuwa shi kuma ya je ya ɗauko ni bayan mun tashi karatu ya kawo ni wajen karatu. Kun ga yadda abubuwa suka fara, yadda Allah yake ta canza su. Daga nan sai Alhaji Alhassan mai wake shi ya ce a zawo gidansa, ya samar da wani gida nan muka zauna shekara kusan sama da 10 ko a gidan Alhassan mai wake, Allah saka masa da alheri. A cikin gidansa ake tafsiri na mata. Asalin kafa kwamitin karɓar waɗanda suka musulunta ya fara ne daga gidan Alhaji Alhassan mai wake. So da lokacin da wata yarinya ta zo ta musulunta, ko Jamila sunanta ne, ita ce ta fara musulunta, sai ta zo wajen malama ta ce tana son ta shiga addinin musulunci, mata suka kawo ta. Alhamdulillah ta yi mata bayani, ta turo mana ita. Ta ce to tunda ta musulunta yanzu ya kamata a kafa kwamitin da zai kula da ita. Kun ji asalin yadda kwamitin ya fara. Yanzu shugaba yake gaya min mutane sama da 4,000 sun shiga addinin musulunci a wannan tsawon lokacin. Kun ga yadda aikin Allah yake farawa, kaɗan yake farawa sai ya dinga tashi yana burin ƙasa. Don sai mutum ya zo ya ga cewa an yi wani ƙaton gida unguwa guda muna zaune a ciki, ya ce kai wato kaga wani ƙaton gida da Malam Daura yake zaune. To Malam Daura daga shago ya fara akarar ko mutum ya gamu da wata ƙatuwar mota ka kwanta a bayan malam ana ma fifita da AC, ya ce to ta babur muka fara muka to kaga yanzu da dan wani masallaci can muka fara, kun babu motar da za ta je Kano ta ɗauko ni, tasha nake zuwa. Idan na zo tasha ga Alhaji mai gari ko shi ko Malam Muhammad Kabir, lokacin shi yana manajan wani gidan mai, to shi za su je tasha su taro ni, in sako jakata a gaban mashin, zauna a baya, in kankame jakata, in kankame kafata, ya ce mucalla. Wannan abin ba daɗi gare shi, wato in kana tuno shi sai kai ta jin daɗi. To kun ga alhamdulillahi Allah ya shiga lamarin. Yau gashi masallacin bayan Allah ya sa an taso an dawo wannan ɗin ma gashi yadda Allah ta'ala ya sa masu zuciya suka zo suka mai da shi. To kaga ba abin da za mu ce musu duk gaba ɗayansu sai dai Allah ya saka kowa da